abin nan kuma mai tashi sauran kurɗin da ba a kada ba kada kuma mutane sun kaɗan bode tun da konsai ya ƙare don Allah ko mori guda da Allah su yi hankuri ruwan ga zaɓe na namuna da Allah na roƙe kuɗiya na uwaye na yin naƙan da Allah ko mori guda wa'annan 200 400 da 500 ko 560 da Allah ka kasa gaba ɗaya duwar za ku in na mace in ta kada in babu ta nan in an ka jima ta ɗauko ta sake lulubi samari kuyi abin da mun gada in ka kada da sahi da rana kawai naɗi ko na ila ce kaina Latizo da kina Latizo yaro da kina yaro mace da kina mace zai yi muku albishin gudanar da na ga ga matsala ni zan gyara hanya ga tunan kauran Asha zuwa hanya ta gobe in Allah da in mun kawo in dai ba ku wunkiya ba da gidan ta maka za mu zanu Allah ya taimaka nan ko da wanga ni na zane shi in dai mun kawo zangon tamar insha Allah ku za ku da inda ku suka biyo a huta da gebe a ratsuwa yayi an gode kutaba dari wannan bana jin zan fara gyara wata hanya in dai da karan gaba gari a tuna min in ba izini a kan kunan da a huta da wangare don haka gaba zamu tun da yanzu akwai sauran rubi abin da ka zangon gabas kuma rabiu mun ga kuma muna son juma'a mun har don haka na gode muku iyana matasa na baku amana alkawali na wani ki amana wani ka amana da Allah ya kama mu Allah ya kama mu Allah shi gabar ranar Lahadi Allah ya ba mu sa'a kudan ba da hanya kudan ba da hanya shikenan kudan ba shi hanya kudan ba shi hanya bar